Assalamu alaikum, barkanku da warhaka, barkanku da jimirin sake kasancewa da mu a wannan tasha tamu mai albarka Hausa Studio. A yau za mu kawo muku sharhi akan motocin jaruman Kannywood guda 5. Mai sauraro ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar liking da kuma subscribe domin ƙara mana ƙwarin gwiwar kawo muku sababbin shirye-shiryen da suka shafi masana'antar Kannywood game da Arewa baki ɗaya. Mutum na farko shine Adam A. Zango. Adam A. Zango a shekara ta 2019 ne ya siyi wata danƙarerriyar mota mai ƙiran Jeep, wanda wannan mota dai an ƙirƙire ta ne a shekara ta 2019, wanda masana sun yi ittifaƙin cewa babu wata motar wani jarumi da yake masana'antar Kannywood da ya kai wannan mota tsada. A lokacin da jarumi Adam A. Zango ya bayyana wa duniya cewa ya siyi wannan mota, lallai tabbas duniyar social media lokacin ta taya shi farin ciki domin ya yi posting ɗin motar a shafinsa na sada zumunta na Instagram. Mabiyansa da kuma masoyansa sun yi mai alasanya alkhairi gami da abokan sana'arsa na masana'antar Kannywood. Wanda ana haka ne sai wani bidiyo ya bayyana na jaruma Zee-Pretty, wanda tana tsaye ne a kusa da sabuwar motar ta jarumi Adam A. Zango. A bidiyon jarumar Zee-Pretty kamar a cikin raha tana ikirarin cewa ita ta siya wa jarumi Adam A. Zango wannan mota, can daga baya kuma sai aka ji har ta yi rantsuwa tana ita ta siya masa. Wannan bidiyo ya ja hankalin mutane matuƙa, wanda da kaɗan har mutane sun fara gazgata maganar da Zee-Pretty ta yi a kai. Wanda a lokacin da jarumi Adam A. Zango ya ga wannan abu yana yaɗuwa fiye da kima, sai ya fito ya ƙara tabbatarwa da mutane lallai fa Zee-Pretty wannan magana da ta faɗa ba haka bane, domin kuwa ta faɗa ne cikin raha, wannan mota shi ya siye ta da kuɗinta. Wanda aƙalla farashin wannan mota ta jarumi Adam A. Zango da babu kamarta a dukkanin masana'antar Kannywood ya kai naira miliyan 27. Sai mutum na biyu wanda ba kowa bane ba face Nuhu Abdullahi. Nuhu Abdullahi a lokacin da ya bayyana siyan wata babbar mota tashi mai tsada, ƙirar Mercedes Benz, ya sanar da cewa wannan mota tana ɗaya daga cikin bururukan da tun a shekarun baya na 2018 ya so cika wannan buri nasa. Wanda Nuhu Abdullahi ya yi wannan sanarwa ne a shafinsa na sada zumunta na Instagram gami da ɗora hoton motar. Sannan ya yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya ba shi ikon wannan mallakar mota, domin ko ya daɗe yana burinta. Wanda abokan sana'arsa da masoyansa masu bibiyar shafinsa na sada zumunta sun yi mai alasanya alkhairi, sun taya shi farin ciki. Wanda Nuhu Abdullahi yana ɗaya daga cikin jarumai matasa da tauraruwarsu ke haskawa a masana'antar Kannywood, sannan masu ƙarfi na arziki ko kuma mu ce ƙarfi na kuɗi a masana'antar. Wanda gaba ɗaya tattalin arzikinsa da mutane suke magana a kai ba a wani waje ya same su ba face masana'antar Kannywood, wanda ya fara shirya fina-finai ne a shekara ta 2009. Wanda Nuhu Abdullahi ya yi ƙaurin suna tun daga lokacin da ya shiga masana'antar Kannywood, tun daga lokacin da aka shirya masa wani fim da ya fito a ƙanin miji. Wanda wannan mota ta Nuhu Abdullahi aƙalla ba ƙasar ba ta kai kimanin naira miliyan 12. Sai kuma mutum na uku wanda ba kowa bane ba face mace, ɗaya daga cikin fitattun mata da ke masana'antar Kannywood, wato Nafisa Abdullahi. A shekarar da ta gabata na shekara 2020 an gano jaruma Nafisa Abdullahi tana murnar samun kyautar mota daga hannun wata babbar ƙawarta da ke ƙasar Egypt. A lokacin da jaruma Nafisa Abdullahi ta sami kyautar wannan mota, ita da kanta ta sanar da al'umma a shafinta na sada zumunta na Instagram, tare da miƙa godiya ga aminiyar tata 'yar ƙasar Egypt. Jaruma Nafisa Abdullahi ta rubuta kamar haka: "Ina godiya ƙawata jaruma da samun wannan kyakkyawar mota mai tsada, wato ƙirar Ethereum Honda." Sannan kuma ta yi wannan rubutu cikin harshen Turanci na miƙa saƙon godiyarta zuwa ga wannan babbar ƙawata ta da ta yi mata wannan kyauta ta mota, wanda kimanin wannan mota ta Nafisa Abdullahi ta kai misalin naira miliyan 11. Sai kuma mutum na ƙarshe wanda ba za mu sako shi a cikin jerin jaruman masana'antar Kannywood ba, amma kamar yadda kuka sani shi ma mutum ne da yake gudanar da lamuransa a cikin masana'antar, duk da cewa bai taɓa fitowa a jarumi ba, amma shahararren mawaƙi ne wanda ya ƙaurin suna wajen waƙe attajirai da sarakuna da ke faɗin ƙasarmu Najeriya, wato Naziru Ahmad. Wanda kamar yadda kuka sani Naziru M. Ahmad shine wanda ake wa ikirari da suna sarkin waƙar sarkin Kano. Shine mutumin da ya taɓa siyan motar da ta ɗauki hankalin kowa da kowa da ke faɗin masana'antar Kannywood, musamman da jin irin zunzurutun kuɗin da ya fidda ya siyi wannan mota tashi. Sunan sabuwar motar tasa shine AMG G-Wagon.
Sannan mawaƙin shine ya fara ɗora wannan mota tasa a shafukansa na sada zumunta. A shekarar da ta gabata ta 2020 sai dai shigowarmu wannan sabuwar shekara ta 2021 a 1 ga watan Januwari ko kuma mu ce 2 ga watan Januwari ya sa wata hoton wasu tafka-tafkan motoci ƙirar Lexus da akwai Jeep a cikinsu da kuma mota wadda take Starlet. Yake tambayar masoyansa da su taya shi zaɓe a cikin ɗaya daga cikin waɗannan manya-manyan motoci. Ashe ko a lokacin da yake tambayar masoyansa masu bibiyar shafinsa akan waɗannan motoci ya daɗe da siyansu suna garejin gidansa. Wanda kimanin wannan motoci da ya siya a wannan sabuwar shekara da muke ciki ta 2021 sun kai naira miliyan 50. Amma dukkaninsu ba su kai darajar tsohuwar motarsa da ya daina hawa ba wadda muke magana yanzu a kanta, mai suna GG Wagon, wanda kimanin kuɗin wannan mota ta Naziru da ya siya ita ce naira dala miliyan 125, wanda a kimanin kuɗinmu na Najeriya da muke kashewa wannan mota tasa ta kai kimanin naira miliyan 47. Wannan shine ƙarshen shirinmu akan game da masana'antar Kannywood akan jaruman da suka fi kowane jarumi siyan babbar mota a masana'antar Kannywood. Mai sauraro kar ka manta kana tare da tashar Hausa Studio, ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar liking da kuma subscribe domin ƙara mana ƙwarin gwiwar kawo muku sababbin shirye-shirye. Mun gode.